Gozini, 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 Gozini. Gozini, la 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 la. Allah wa Allah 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 la la la. Allah la la. Allah wa Allah la la la. Allah wa Allah la la la. Allah wa Allah la la la. Allah wa Allah Allah wa dunya Allah wa Allah barhama lahira Allah wa Allah barhama an Allah wa Allah Allah bubuwa Allah wa Allah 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 la ilaha illa Allah la ilaha Allah wa Allah Allah la ilaha Allah wa Allah barhama lahira Allahu Allah la ilaha illa Allahu Allah la ilaha illa Allah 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 la ilaha illa Allahu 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 Allah la ilaha illa Allah wa Allah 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 wa Allah Allah wa Allah la la to salam salam ya ayo halo bangiji gosine akwai batu ka bugan tamburan suje gosine akwai batu daga buga tamburan kaji gosine tinda baba na sunansa alhaji gosine mataimakin sarki taimaka mani gosine sone ya sasa fa na ce ina idi gosine ina buƙatar kuma tallafa mani gosine ana tsare mu ga shari na zamani gosine ku gafara nan yamba ni na iya gosine samu kan mu cikin wahadaniya gosine ko muke daga an ce na kambiya gosine ha mace mun a gama da lafiya gosine cikar mu waya karshen ma'arifa gosine madogara kake madadin mu kashifa gosine Uban uban ni lidful la daifa gosine da godiya kai kabana arfa gosine wane ya san yanzu da daza anjuma gosine ban da shi wa ke ramba gardama gosine ban da shi wa ka ji kasar sama gosine wane ka dai da zuwa nan sa ka gama gosine waye abin da ke cewa an sani gosine waye da ka manta shi yake tuni gosine wale ya bai duka aka wani tasani gosine waye da yashin kuma shi yake gini gosine waye ya bayyana duniya da lahira gosine waye ya tankwar duka masu kangara gosine waye ya samai sauri ya makara gosine waye buwayar sa ta zo da shatara gosine wane a neman ka sani ake bata gosine haske na rana hasken farin wata gosine gosine da dama kai ne ka haukata gosine duk da ka zo asfa ta bazata gosine wakilan ka nauyi ba mai shirin awo gosine farhama sirrin karya da kuyukuyo gosine farhama wankan ruwa shi ka sayo gosine ajal da jefe da ruwan agwagwayo gosine wane ya zamtun batin ya zamtike gosine shi kai mai gida yayi matsallake gosine wake da tabbas ta bata ga shi take gosine waye ya sawa mu yaban ga fulfuke gosine waye ya zan farko faruwa duka gosine waye ke haka tun babatin haka gosine waye ke haka kafin a ce haka gosine wa ka gane haka banda mai haka gosine waye ke gaba tun ba gaban taya gosine waye bar baya da bashi kan biya gosine shi ya bayar kuma shi yake biya gosine waye ka san sama kasa gashi tsakiya gosine waye ya zo da hakuri da afuwa gosine waye ya sa album din mu kuguwa gosine waye a shere kwat kun ji yan uwa gosine waye ya zama uba kuma ya zama uwa gosine to waye yake tafiya ba ka babuwa gosine waye yake
kallo ba idanwa kai wa wa kami ko kuma ba ba annuwa tun wa ka mozi ba rai mu je zuwa kai wa ya girma zage shayyaba wai duka abinda kace shewu na gaba eh banda shi na ga jikin da zai kiba banda shewa abincin mu ma kuba to magarka mun da garkan mu zuciyar abinda ba kai a cikin shi na kawar duk wanda bai so na ka na tsane shi ar ga mallakin ka ka cinye ni shehudar dugo guda kai ya wadaci duniya abi ka shine tabbas tambaya su daina mamakin wadaniya cikin kadaita da cika da buwaya wallahi barhamu ba mai iya maka waye gaban aka tumba imaka waye da an kama sai a daukaka waye da ka bar shi ake sanataka waye da mautin da ya sadi mautuwa to waye ya firgita kifi kadan ruwa waye matsi mai matsa masu matsuwa waye da kagi masoyansa kai dawa tudu ya kan zama kwari a barama fai ya kan zama gulbi mai je sama da kokina barhama anya an gama bambatu kai ka iya ake wa waye ya furgita nutsuwa ta furgita waye ya mai da sani ya zama bata waye ya mai da siradi ruwan kwata kowa ya ce ya san shehu ya bata waye da boku matashi da rarrafa waye ya ba mu karatu kafa da kafa wai waye ya zo da private ya karfafa e karatu kan gwamnati kuma ya sarrafa to ki duba Allah da kuke wa duniya kau da kanku ga tsarin ga mun kiya ki bar mutun da muna rera miya e na jamma da nama da jirmiya ki duba girman barhama lahira ki daina tilastawa ki bar kira ki bar mutun da shi kin ka dogara ki gane mu ma kalshi muke jira wake saka ni tsuma kan na ankara ina ji tashin busa da tambura wane yace sarki yayi kwarkwara sabida yin haka din na da falsara jazakumullahi bi khairi yan uwa gurin masoya farko da wanzuwa da shewar abada bai da damuwa gurin amana da ya aitafuwa kai mu daina yin hasada ko bakin ciki mu kama namu mu san mai ake ciki a yau mu san duniya ba ta farmaki mu gane mai san gausi akwai haki mu daina zance aikin ake nufi mu daina alfari shehu yayi kafi mu gane ma'rufi da ƴan rufarufi mu san na gaske mu bar coro kai dafi mu gane malum malin da maluma kai mu daina ajiyewa guda ruwan zuma kowa ya bar gausi bar shi ka gama kurum mu sallamu ja kai mu je sama gare ku ya kuru babban duniya ashe wuyau ake shike da majiya shura shura bayan mutuwar iya sannan shehu ko ya cike nahiya mu je zuwa kan ayo halbakin ciki hasada da munafurci farmaki da kaga dan faila ya zamo daki inda kushe lamarin sa ba haki wadansu ma suka ce kwangila muke a ba mu mota da kudi a karkuke sabida san sarkin rabb salmake waye fada maka shau kauye yake waye fada ma gausi kauye yake waye yace ma gausi kauye yake wadansu ma suka ce kwangila muke waye a ba mu mota da kudi a turake to sabida san sarkin rabb salmake kai waye fada maka shau kauye yake to ina tuno ran da idan muka fake ka gane cewa dan da duro kake kani da kari salma duro kake faka kake nanaye afim kake ka dauka sidin jama'a ka sarrafa kake fadin waye shehu ta kifa a
jahilai ka zan mai ma'arifa wadansu sun aje zagin ka dosu fa zadan ka shura kai salwara ba burin ka suna ko daukakar guba to zaka allaka wallahi mun zuba kamar ta yanda kace kana ka zuba kamar ta yanda kace da shiru kake in kai shirin waya san ka tsallake in an sani me ka fada batu muke cikin yaban annabi nan ku ka fage kuna ta ba mana gausi kuna fadi ina da dai muku sharda da gargadi gaba daya har yan gaba gadi ku daina kushe hasada ku bar hadi ku je matukar da su dauki hankula Allahu Allah Allahu la ilaha Allahu Allah Allahu la ilaha Allahu Allah Allahu barahama mugarzaya kan alud tariqati cikin gida nake dan gyara gyarati bushara yana ko kullu kullati soje kalwat har yan mataniti a duba wanda suka shafi yafiya domin kashe kwarin ciki hadiya mu fidda shi allurar dare daya alfarmar gausin duniya cikin izala na ji wasu malmala nasi yayi wato ka to baratila sun ka zo da yawa dan mukabala suka yi ta goyen baya da hamdala kai da wato na bidiyo sun ka har hada kokar ta salman tance ta ja fada dare da rana kullum su jaddada suna fada gwamnati ta yi hasada dan a ce da mutanen mu la ila wanda kan ginin sa a failar sa an fula ba su mota da kudin su yar kila da kaji an ce sun zagi manzo Allah sai su ce a kashe ba nasu bane babu zance daidai da sofa ne shari ne kuma mun san hakan gane sabida failar mu daban da tasu ne ma'arifar mu daban da tasu ne su a kauye suke mu ko binni ne ka tambaya iyayen mu Kano kanan su ne kuna gida kun matan ku kun tsare a yanzu babu kudin na ku ta bare mutan Kano ku amanar mu sun tsare kurin mu gyara ga gaske ankare karshe su kan iya mai she mu ja kuna sabida babu adin kai da dangana Urushana mu ginin su kwa su gina mu je zuwa ayu albaya bazani ne batu kan kwa mai nayi ne masu san su ga kukan mu kumbani kai da jijiya bayo ga kun sani muna ga dara gibrima ya tsare kai mu je zuwa dan Usman gagare ati kusan ka da dattija sun tare fito idan almuskin kan tsare anan na soyin wuta da baitika akwai bayanai ta biyin ta ta zaka a maddi dagon abdalla kurka a gurin baban shi sha daka a maddi ne dan abdalla kurka a gurin baban shi sha daka a gurin shaudan da da kurka da da dagon dan Usman baitika kai da masu cewa masoya ko mun gaza kai maza maza ne sun girmu ban gaza je kai awan dandali da girgiza bar mu ƴaƴan manti jabi ne a gara tallaji wulle aka da marabadu bashi ta ti shamla ko amin ga daga talado Allahu akbar sayyidullahi yagdahu wa kullama kada alaw fi ra'ayhim أعوذ بالله من شر الهدى أبدا وشر ما نفسه والسوداء الأقدا أولي عليهم بنصر غير منصوري كنصرك الأنبياء كل الألا الأعدا وزق جميعهم وفرق جميعهم يا رب شدد وبدد شملهم بددا كن جميعهم ومنا وكلهم موتوا بكيدكم بؤدا لكم بؤدا هنوي جارة أو كنوا عددا
وقد ردت كيدكم في ناركم سردا أسدتكم في سيوف الكار لسلكم على الأبيض إلى الباس والكمدا لقد أعوتك بالاسم العظيم العجيب لما دعوت ولا تكلف لي الوعد أمو أسمو ونامو مخلصين ولا تسبر لعبدك إذا بار الإيدا أبدا يا ربي أمكم في سلوك كلهم هم الفراش ونار الفتنة تلتقدا سلي عليهم سلي عليهم سلي عليهم يا أمو ويا سقفهم سلي عليهم يا أمو ويا سقفهم لا تبدي عالم أسير منهم أبدا قوسيني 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 لا إله إلا الله لا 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 Gosini, la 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 Allah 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 Gosini Allah la ilaha illa Allah Gosini Allah la ilaha illa Allah Gosini Gosini Gosini